Rush 咧都有信心，系上次个铺打得真系衰嘅，系可以试下。O K 噶，少少。我系咪同你打恶佢啊？定系同第二个人打恶佢？那是呀，巴马扎拉的球。打下先啦，未打过，未打过，未打过。我记得咧，同都系呢两日嘅，系啊，赢一铺输一铺咯。佢分数咧，佢团战分数低，单挑分数高，呢两个人即系有一定嘅实力啦。所以输俾佢咧，扣廿几，赢一铺得十分到。同边个牌咧？哦，我同咗一个二千分牌，我记得。哇，咁劲！嗰个就真系劲嘅，嗰、那个咧佢系 solo 咧一排一二三四。哇，癫啊！系啊，佢都抵受唔住，因为队友太废好多时候。佢真系坚啊！即系佢一个人一二三四都排晒，都攞到二千分，真系好劲。真係其實我真係好屎嘅啫，係啊，所以我驚你對我太高期望。唔好咁講，真係屎嘅，真係。我講堅唔係謙。嗰個紐西蘭 director 我個 web， 我俾曬啲樣俾你啊。你睇我一 view 一，我去到好似千四分左右就进啦，千五咯去到，所以其实唔系话真系好劲。讲啲，我讲真，我啲受压能力系低，通常俾人揿住嘅时候咧，我就会。不能够发挥得好、所以我自己知道自己弱点呢 1v1 的时候我就通常不停地按住人，因为被人按我就没了负了、呢两个实力唔低啊，分数好低啊，我再提醒多次啊，完全冇，我唔会咁容易睇小对手，全力作战。我覺得都要控圖的了，我們 FB 前面啊，好啊，這次我覺得可以前一點啊，因为我预计英国就唔会好 aggressive 嘅，我哋要控图咯，你讲啱啊？我哋控呢边啦，控呢边啊？我上前执嘢。我会送个 wagon， 我而家测试紧，所以我冇穿。系咪呢度啊？好前喎呢度。系啊系啊系啊呢度啊。因为如果喺呢度咧，佢就有个河口可以封啊嘛。喺出啲咧，咁佢封唔到河。好。有间屋。睇到你，间屋。咁照系咯，冇办法啦。
你看干嘛爸妈咋了得叫真的不要打爸妈咋了真的不要打那是呀干嘛爸妈咋了那是叫爸妈得叫那安你那手拉路得叫真的得叫我们安干得叫Menene labari kekkyau zan yi haka kekkyau zan kekkyawar sha'u da zan zan yi haka kekkin da akai hari zan kokin zan kai hari na'am min kokashin zan kai ha na'am ina sauraro menene labari na shirya me ba matsala an ga kekkyau me kake so umar an ga zan je farauta Na'am, kekkyawar sha'awa, kekkyawar shan da kyau. Ina sauraro. Na ba matsala, an gama, zan je farauta. Na'am. Menene labari? Na'am. Menene labari? Na'am. Zan yi haka kekkyawar shawara da zan yi haka. Oh, ka aure. Zan yi haka da kyau. Umarni magini zan je farauta. Menene labari? Na shi zan je farauta. Magini yayi gin zan je farauta. Kun fungo chai, wo ji. Wo di pa fu guai. Ya mu fa'i na zan je farauta wani sauri an gama ku kashe su me kake an gama zan je farauta kin gari su ne wani umarni san gama wani sauri sauri contact wani sauri nan san gama an hama kau hama ko do ben go ku kashe su na san san gama san ku kashe san gama domin sarki na shi da labai bai kashe su domin sarki bai kashe su ayi wa ya jin san wallah bai wallah na shi da ku kashe su wallah bai bai kashe su ayi wallah na shi da wani umarni zaka bayar Allah bai me kake so ayi umarni magini zan je farauta me kake so da kyau an gama Allah bai me wani san gama tun yau ne fa an gama kai gora Allah bai me kake so ayi na shi Allah kashe su wani umar Allah bai me domin sarki wani umarni zaka bayar na an gama Allah bai me kake so sauri kin hanta el sauri wani domin Allah bai me kake so na shede Allah bai me kake so Allah bai me kake so an ga tabbas ko ji mu an han mu an ga ma o to o to ko bo ma sin Allah bai me kake so yabo ni bo ma le kan me kake so ai na shede tabbas na shede Allah bai wani o na shede Allah na shede ko bo ma sin a da ka bayar wa toy ma chai ga Allah bai wani so na shede ya ye ya ye han bao he de de kyau ba matsala an ga ma ba an ga ba matsala eh okay ni na shiri Allah na shiri Allah na shiri Allah na shiri yau hai ya ko hai wei mai gi ni ai gi sab sauri Allah bai me kake so ai na shiri what's up boss ku kashe san ke ba ke ba ke ba ke ba Allah bai me kake so ai wani an ga ma我有波马嚟噶，我退一退先。七隻馬啦，嚟緊啦，可以再上上。
ba matsala an gama da kyau Allah bai gashin umarni na kai kari wani na shirya wani umarni Allah wani umarni na shirya Allah bai wani umarni na shirya Allah domin san umarni na shirya Allah bai wani umarni da Allah bai kai hari na shirya Allah ba an kabba wani umarni da Allah bai shirya bin kai zuwa na shirya Allah an gama Dengan tetap di sini. Marzani sarang itachi. Ella, sorry. Ella, angkat. Ella, sorry. Tabas. Nasiria, angkat. Ayah, wagon yang kacau sih, jom. Mesti wagon. Angkat mah. Saya nak kacau tuan kau, enten. Ella, angkat mah.即系等佢过嚟咯，佢都应该打唔到我哋嘅。我觉得我哋有咁多建筑物，我哋又唔好，我哋按好住先咯。呢个 T C 起唔到系咪？佢因为卡住咗喺我呢只牛同埋呢个村，而家我村卡住咗呢个村。算啦。我走啊，走开先。我帮你夹一夹先。唔俾过嚟，因为要收。你会唔会出 Rifle Rider 出紧啊？啊，出唔到啊！我而家你上三啦，你上三。好啊。我出住 BR 先，喂，过嚟搞啊！起咗佢啦，我哋等你啲 R 喺度。好系啊，打住先啦佢。Magini angama zanje Allah bai me kake so an tabbas na sauri El wani umarni zaka bayar me kake angama da kyau na Allah bai wani umarni na an tabbas Allah bai domin sarki na shirya Allah bai wani umarni Allah bai na an tabbas an sauri umarni na shi Allah bai na mun ni zaka bayar Allah shi Allah an gama kai sai umar da kyau an gama o siya wei dawo wa na shi al sabbas ni kake su ba matsala an gama zan je farauta Allah bai me kake so ayi umarni na shi Allah bai me kake so ayi na wani umarni sauri umarni me kake magi zan yi sarin itaci na shirya magi zan yi sarin itaci ka da man wa zhong gan o bia ni ga gong nei na Allah bai na shirya Allah sauri na shirya me kake ba matsala da kyau ba matsala na shi Allah bai me kake so ai wani umarni na tab sauri an gama Allah bai wani umarni za Allah bai tab sauri wani umarni na shi kashe su na shi me kake so Allah bai me kake Allah bai me na shi an sauri an gama Allah tab sauri tabbas Na shirya an gama ba matsala an gama da kyau na Allah na shirya an gama me kake so na shirya na Allah
wani umarni zaka bayar me take so ba matsala an gama da kyau wani umarni zaka bayar umarni magini yayi gini Ella tabbas umar ba matsala na shirya na an gama da kyau zan yi sarar itace me kake an gama da kyau me kake so umarni me kake so na shirya Ella na tabbas Ella kai hai umarni ba matsala wani umarni zaka bayar Ella na shirya Ella tabbas na an gama Ella kai me kake so ayi umarni ba matsala an ga zan je farau zan samu kuɗi na umarni zaka bayar Ella an gama sauri wani umarni zaka bayar na shi an gama da kyau an gama na shi Ella an tabbata sauri zaka bayar me kake so magini zan yi sarar itace na zan yi haka kyakkyawar shawara me kake so ayi umarni ba matsala an gama wani Ella na tabbata tabbas na tabbas wa ga yasa ya tsasa na oh 我都很想要熬熬的等一下买点毛我都要退走一退啊我等个有两个包我那些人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 我那
bai an gama na tabba an gama na illa bai na tab sauri kike da kyau an gama illa bai an tabbas an kashe su tabbas kan kan shi ta shi gao bing an gama san tabbas oi bao dou di bing xin illa wani na shirya umarni magi zan samu kudi wani na illa wani an ga sauri na illa bai na shirya labari wani na shirya illa bai me kake so ai佢有張卡推我哋睇。起曬起曬牆啊，好難搞啊！冇冇炮，因為等你升咗先咯。你我一路出緊兵啊！我你可以上唔使升啦，唔係你唔使起兵啊！你升咯，一係哦，我都夠拗拗啦，而家都。应该够狠嘅。我差唔多呢度好多 pop 啦，其实 pop manipulate pop 应该都有四十，唔会一时之间倒塌嘅，挨到会 buy 到啲 time， 系啊，唔会冧咁快。我拿下来，没客气说，没客气说，没客气说，我拿下来，没客气说。我拿下来，没客气说，安哥嘛。一百 minute report 已经够，够马先攞到。我拿下来，再开牌。那得叫。zan kekkewa da kekkewar shawara na shi an gama san galaba an gama sauri kake so ai wani umarni na shirya wani an gama na labai wani umarni zaka bayar an sauri na an gama zan samu kudi na labai na shirya wani umarni zaka bayar na shi wani an gama me kake so zan samu kudi Nella bai wani tabbas Nella bai wani
啊，新时代啦，好。我阵间出定啲 cover 同埋迫击法啦。好。那是呀。没给你呀。真有杀人！我都上時代了，我都哇呢度好危險、啊、我喺屋企嗰座堡壘山溝壁，你明睇到曬啲兵啊！唔敢喺嗰度出，哇！佢嗰啲兵咩都有啊！我起多啲馬先。不過主要都是 嗷嗷 同埋佢冇官啊，嗷嗷 同埋掃曬應該可以。理論上啊，升緊 A 住啊，因為有冇退一退，冇硬打。等咧，等。係啊，你都升緊啦，應該。我上咗四啦。哇！你啲兵，我有四隻，爆多堆兵先啦，爆多堆兵先啦，二百 pop 先打佢咯，好啊，调埋帽咁样，我有四隻 cover 啊，好，啊我手系咁震啊，咁啊唔使咁紧张啊，我冷系好冻啊，咁真系冻喎，又天气又，吹紧季候风。你打出声，我而家都未，仲有几秒，我高分喺度。升埋张兵卡先。未升 A 上，未升啊，未升啊 ，hold 住先 ，hold 住先。我 hold 完，跟住130 pop， 一嘢跳埋冇爆死佢。佢一定死嘅。咁打佢，加埋毒素住啦，乜都死。我隨時 ready 啦，好啦，我想做，我等我哋，好做嘢。硬劈，硬劈，乜都死。全个身喺度震啊！咁唔使，你睇啲分数，佢震多过你震啦、啊。你睇我哋高啲分数高几多？哇！
我佢震都未令到你震赢啊！我哋啦，我帮你吸晒弹啊！你应该冇死个兵咁滞，你应该冇死个兵咁滞。你睇下真系啊，我好似倒水咁样。哇！你杀最多，要用生命献祭翻嚟噶。哇！哇！你睇下我只狗。H5 的攻击力的64 H5、哦、我说我的狗现在跳完舞有 H5 的攻击力这么厉害64乘 1.5 步兵看看那些 BR39 攻击力、嗯哎、未升的原来顶哇你这英雄叫 Crazy Dog系啊，啊，考究个历史我真系有 Crazy Dog 呢个人嘅。嗯，哇！呢场呢场战术成功啦，可以。